Hausa on the beat. Da labarin minal yar kanawa a can baya yan bakumanta ba labarin da saura. Asibiti na farko a take kawai sakira na minal waya na ya sheko ta ce ga su yanzu gira dukkan jikita ya yi karko ta samu sauki abi kamar mafarki a nan take nima nan miƙe ciwon babu saura. Ta fara kiran MD yaushe za ka zo min ka san ni fa yanzu cikin raina kaɗai ne ka yi min zuwan ka garin mu kaɗai shi ne sauƙi za ya zo min na ce wata rana ta zo mu ga juna sai ji ta tare shiru tamkar wacce ta yi shura. Nisan ba na so idan kun yi duba domin ta riga ta yi tasiri a zuci ba kaɗan ba. Mun zamto kamar jini hanta ba za mu yi rabo ba. Alƙawari amana shi ma kai wa juna duka yawan ruwa ko iska ba za mu yi rabo ba. Ashe wai shirin da ta yi minal kuka ne take sai na fara rarrashi gunta da zatika na sanyi ba zurfi ba tsarin surar ta da zatin ta yayi na samu ta sauko na ce za na leko take sai na ji wasu murna gunta ta mamaye ta. Ta ce yaushe ne zan zo to kawai na sanya